Kunnen Kanawa, ƙara ɗaya ka sha labari. Tashar mu na Kunnen Kanawa ya zarta lamba ɗaya akan yabo, zakaran gwajin dafi domin sun ƙware da tabbatar mana da sahihan labarai game da ilmantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa, kai har da labaran ban al'ajabi domin ci gabar ƙasarmu da duk duniya baki ɗaya. Ai namu ba irin nasu bane. Tashar mu ta kawo da labaran ƙanzon kurege marasa tushe balle asali. Ku kasance da shirye-shiryenmu a shafukan sada zumuntanmu, a shafinmu na TikTok ɗinmu da kuma tashar YouTube channel ɗinmu mai suna Kunnen Kanawa. Ku danna mana subscribe, ku yi liking, comment, share a kullum a kowane lokaci. Tashar ne dai Kunnen Kanawa. Mun gode.